Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihi rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Senator Natasha ta gayyaci Akpabio zuwa bikin kaddamar da ayyuka a jihar Kogi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Senator Natasha Aboki Odahan mai wakiltan Kogi ta Tsakiya a Majalisar Dattawan Najeriya ta gayyaci shugaban Majalisar Dattawa Senator Godswill Akpabio domin halartar bikin kaddamar da wasu manyan ayyuka da ta aiwatar a zabarta. A wata sanarwa da ofishinta ya fitar, Senator Natasha ta bayyana cewa kaddamar za ta nuna irin ci gaba da ofishinta ya kawo ga jama'ar Kogi ta Tsakiya, musamman a bangaren ilimi, kiwon lafiya da samar da ruwa mai tsafta. Empowerment for my constituencies. The letter is addressed to Godswill Akpabio, President of the Senate. Distinguished colleagues, on Sunday, November 2, 2025, I shall mark 2 years in office in the service of the good people of Kogi Central Senatorial District as their senator in the National Assembly of our nation, with the commissioning and flag off of projects and constituency empowerment. This letter therefore serves as a formal invitation to you all to grace and participate in the activities marking my 2nd anniversary in office. The ceremony is scheduled as follows: Senator Natasha Akpoti Uduaghan's residence, plot 101, Jimo Akpoti Street, Ihima, Okehi, local government area of Kogi State. To masu sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura.